ana a sashen labaru na lamuran yau da kullum na NTA Birnin Kebbi mukan tattauna yadda zamu kawo muku sahihan labaru da za su ilmantar da ku waye a ina don me da kuma yaushe wa'annan sune tambayoyin da muke amsa muku a kullum kasance da wakilanmu Hasana Abubakar Koko Usman Abdullahi Shehu Abdijalil Muhammad Bawa Abubakar Garba Digi da kuma Nasiru Shaibu hadi da masu gabatar da labarun Jafar Yusuf Ilu da Salamatu Halilu kan sa ku neman ƙarin bayani a tashar NTA Birnin Kebbi tasha mai daidaito Every day in the news and current affairs department of NTA Birnin Kebbi we brainstorm how to bring you balanced, accurate and factual information that broadens your horizon. The who, the where, the why and the when are the questions we seek to answer daily. Stay up to date with the team of Hassan Abubakar Koko, Usman Abdullahi Shehu, Abdul Jalil Muhammad Bawa, Abubakar Garba Digi and Nasiru Shaibu, matched with eloquent news presentation by Jafar Yusuf Ilu and Salamatu Halilu. Keeps you asking for more on NTA Birnin Kebbi, the equity station.